ma'aikata ta na umarci ma'aikatar ba da agaji ta gaggawa yana da ta zo lalace su ɗan saurara da agaji ta jiha a zo a yi assessment na wannan abu da ya faru na da za a yi a dawo mana da rahoto a Abuja wanda za mu haɗa da shugaban ƙasa ga yadda zai ba da taimako special intervention a 'yan kasuwa da suka yi wannan asara. Insha Allah wannan abu za mu yi shi ne nan da sati biyu. Suna hanya shi sai ma yana magana da su za su zo daga Abuja su haɗu da na Kaduna su zo su fara aiki. Insha Allah nan da sati biyu za mu dawo mu ga irin tallafin da za a samu. صلوا على النبي kana salati da annabi da ayatul kursi Allah mai da wannan manyan baki namu gida lafiya makasudan abin da ya kawo su na su ziyarce mu ka ba su ladan wannan ziyara da suka zo Allah kuma ya mai da mana su gida lafiya shugabanmu shugaba Buhari da ya kula da mu kwana ɗaya da yin wannan abu Allah ya sa ya turo saboda kulawa Allah ubangiji saka musu da alheri Allah ubangiji ya biya musu dukkan bukatun shi na alheri Allah kuma ya mai jagora mu karanta ayatul kursi da ilafi kafa ɗaya ga wa'annan baki namu Allah mai da su gida lafiya